Cin fara na ɗaya daga cikin wani sabon salon nau'in ciye-ciye da ya shigo arewacin ƙasar nan a 'yan shekarun nan. A 'yan shekarun nan ne akasarin al'umma musamman mata suka fara amfani da fara wajen ɗaya daga cikin irin waɗannan maƙulashe da matasa ke amfani da shi wajen ciye-ciyensu. Ita fara wadda za mu iya cewa na ɗaya daga cikin wasu ƙwari da aka fi samun su a lokutan sanyi ko kuma damuna, wanda suka fi yawa a arewacin ƙasar nan musamman arewa maso gabashin ƙasar nan. Ita fara akalla ta kai kala ta kai wajen kala 7 ko 6 ba. Tunda akwai zanka, akwai babe, akwai ƙwarzu, akwai gata nan dai kala sai iya wacce ka gani. Amma ta aka fi gaskiya siya mu a wajen mu irin daga zanka da babe da abin nan. Akwai baka ma wacce baka fara da take tana nan ita ma tana da kyau kuma tana da daɗi a wajen siya amma mutane wasu ba su fahimce ta ba ma. Sai dai kuma a yanzu haka harkar cin fara kuma sai da ita na ɗaya daga cikin abin da ya zama wani babban al'amari da kuma hada-hadar kasuwanci wanda ya samo asali ne daga waɗannan jihohi da arewacin gabashin ƙasar nan kamar jihohin Borno, Yobe har ma da wasu ƙasashen da ke makwata da ƙasar nan. Da yawa a yanzu haka al'umma musamman ma mata sun shiga ka'in da na'in wajen wannan kasuwanci na sayarwa da kuma soyawa baya ga kasuwancinsu wanda suke amfani da shi a matsayin babban kasuwanci. Wasu daga cikin masu sayar da fara a kasuwanni daban-daban da muka ziyarta da kuma masu sayarwa a kan tituna sun bayyana kasuwancin sayar da fara da cewa wani babban al'amari ne da ke kawo musu riba. Dawowa makaranta da aka yi, inda dama kwasto namu ba sa wuce masu kaiwa makarantar firamare suna sayarwa da secondary school. Ciniki yana tafiya da yadda ya kamata gaskiya mun gode Allah. To ya ne farashin ta ba? Farashin fara ya danganta domin kala-kala ce. Akwai zanka akwai babi. Zankan dai ana sai da ita 30,000, 29,000, babi kuma 26,000. To gaskiya kasuwancin sai da fara bana dai cinikin ya ɗan ƙaru saboda mu dama can an san akwai wanda suka san muhimmancin ta sannan kuma akwai wanda bai san muhimmancin ta ba amma a bana gaskiya cinikin ta ya abun nan shekarun baya ma ana yin ciniki amma gaskiya na bana ya fi ƙarfi sosai da sosai saboda yadda aka gano alfanunta da amfaninta ga jiki da lafiya da wasu lalurori da take dan magunguna a kanta. Mu ce da Allah sai dai mu gode masa bisa dukkanin mu dai a lokacin da muka fara wannan sana'a akalla a yanzu dai za mu kai shekara 10 ko zuwa 11 kuma tsakaninmu da Allah duk abin da ake yi a sana'a kowace iri ce muna yi bakin gwargwado abin da Allah ya yabo mana gaskiya muna samun alheri sosai. Ita sana'a fara tana samun karɓa a cikin al'umma sosai. Wannan sana'a tamu ta fara soyayya wadda muke soya kayan mu da kanmu ba wani ne yake soya mana ba gaskiya ta karɓi sosai sai dai mu ce da Allah mun gode masa. Sai dai kuma za mu yi tambaya cewa ita wannan cin fara wani irin alfanu take da shi ga lafiyar al'umma. Wasu daga cikin masana kimiyyar abinci sun bayyana fara da cewa na ɗaya daga cikin irin ababen da suke ƙarawa al'umma lafiya. Fara dai dabba ce kuma akasarin dabba a kimiyyance ana ganin sa a protein kamar animal. Most proteins ɗinmu muna samun sa ne daga animal. So fara ma yadda take one of the animal da ake amfani da shi idan an ci fara za a iya samun sinadarin protein wanda yake gina jiki kenan. Sannan a cikin fara ma ana samun kamar iron shi ma kuma shi ke taimakawa wajen yawan jini da lafiyar jini. Sannan akan samu vitamins, sinadarin ƙwayoyin vitamins kamar vitamin A wanda yake da kyau wajen idanu, vitamin B wanda yake kamar thiamine, sannan akwai vitamin C wanda yake antioxidant ne shi ma yana supporting immune system wato garkuwar jikin ɗan adam kenan. So fara dai yana one of the protein, sinadarin protein kuma yana da kyau a jikin ɗan adam an ci saboda ƙwayoyin sinadaran da ake samu a cikinsa. Samu matsala ba illa dai matsalar da za a iya samu saboda yanda za a gyara shi a ci din shine matsala. An ka duba yawanci abu ne da yake samun abincinsa daga ƙasa da kuma datti da yake ci. So idan wajen sarrafa shi ba a yi shi waje mai kyau ba kuma akasari kamata in za a yi shi wajen tumbin nan nasa da yake da tara tarikicen nan
wajen kayan cikinsa kamata a cire shi. In an cire shi skeletal body ɗinsa shine yake containing ɗin nutrients ɗin da ake so a ciki. Nuruddin Tsanin Sheka, labaran ARTV.